Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana shi ta wallafa. In masu sauraro ba su manta ba ne, mun kwana ne inda muka ji mamaki saboda shi yaro ne mai iya ƙirga kukansa yana yaro, balantana yanzu da yake babba. Amma yau ɓacin rai ya sa shi hawaye ya shiga karanto ayoyin da suke yaya baƙin ciki. To makaranta, me kuke tunanin, wace irin rigima kuke tunanin za ta biyo baya? Family ɗin Babban Gida ne na Alhaji Kabir Zuwai. Masu sauraro, a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan kwana 6 tun safe da ta tashi, doguwar riga kawai ta jira, bayan ta yi wanka ko kwalliya ba ta yi ba. Ji take yi ma kamar ta koma Bauchi a yau. Falo ta tarar da Mami da Aminta da kusa ta gaishe su. Da ƙyar Aminta amsa mata, fuskarta a haɗe. Mami ta saki mata nasiha akan ta tattara al'amarin Zayyad ta watsa. Haka sai ya fi mata alheri. Ta yi wa Ammi da Mama alƙawarin hakan. Kicin ta tarar da su Yasmin suna haɗa breakfast. Ta taya suka ƙarasa. Sun gama ne suka shirya da nufin zuwa gidan Umma Khadija. Ƙyar Zakiya ta yarda za ta je, saboda ji take gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, kamar wacce aka yi wa duka. A harabar gida suka tarar da Zayyad a zaune. Bayan sun fita da nufin zuwa gidan Umma Khadija, gaba ɗaya Zakiya ya dinga faɗuwa saboda yanayin da ta gan shi ma kamar marar lafiya. Sun haɗa ido da ita, amma ta yi saurin ɗauke kanta saboda ba ta son ganin yanayin da fuskar take ciki. Yasmin da Zulaiha ne kawai suka gaishe shi, ita ko gaba ɗaya ta shiga mota. Shi ma bai yi ƙoƙarin yi mata magana ba. Suna shiga gidan Umma Khadija ta ce da ɗiyarta, lafiya ko kike? Girgiza kai ta yi, hawaye kan idonta. Umma Khadija ta dube su Yasmin da su ƙara bayani. Zulaiha ce ta shiga kwararo mata labari. Ran Umma Khadija ya matuƙar ɓaci. Ta girgiza kai ta ce, kan uba, wai matan nan me take taƙama da shi take gara mutane son ranta? Boka da malam, Zulaiha ta faɗa. Umma ta gyaɗa kai ta ce, shi kenan, muna taƙama da Ubangiji, shi ne mai iya. Umma, Yasmin ta faɗa, ita ma idonta cike da hawaye. Zakiya ta sunkuyar da kanta, zuciyarta na cigaba da tunanin iri-irin ƙuna. Umma ta ce, ni dai abin da na sani wallahi kuma na faɗa shi ne a gaban kowa, da na san kina raye tabbas Zayyad ke zai aura. Da sauri Zakiya ta ɗago tana duban ta. Ni Umma Khadija Allah ya kiyaye, ai ko rasa miji ne ba zan taɓa haɗa zuri'a da jinin Momin Hajara ba. Matan nan na lura ba ta wani matsi da ya shiga ni. Ta tabbatar da za a ba ta izinin kashe mutum ɗaya a duniya, da ni za ta kashe. Ko da yake ta yi nufin yin hakan, Allah ne bai yarda ba. Amma ko ina cikin hauka ba zan auri mijinta ba. Na ƙarasa ni kaina da masifata. Ni yanzu an sha ni an warke, ko a hanya ba hulɗa da zuri'arta. Umma Khadija ce, aha ba dai, ai kin kai haka ai ta ci galaba a kan ku kenan. Yanzu dai kun ji, jibi za a fara bikin nan, kun gama haɗa ɗinkunan? Zakiya ta yi tsaki kafin ta ce, wani biki? Ni fa sam sun fice min daga zuciya. Ba dan Abba ma ya ce na tsaya a gama bikin da tuni na san inda dare zai yi. Ni dai sake ganina kuwa sai zuwa kwana 2. Labarin Babban Gida namu sai ku. Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Yasmin ta ce, tun farkon zuwan ki na ba ki shawara ki tarkata Zayyad, ki ƙyale shi, ki kasa gane inda dosa. Ko da yake sarai kin gane rabuwa da za a yi ni kika kawai. Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Yasmin ta ce, tun farkon zuwan ki na baki shawara ki rabu da Zayyad, kika ƙyale shi ka gane inda na dosa. Ko da yake na sarai kin gane rabuwa da za a yi, haka ne. Ta taɓa baki. To mai karatu dai fatan dai ba ka fara gajiya ba ka kuma manta asirin da Momin Hajara ta je ta karɓo ba. Wa'adinsu ko sauran kwana 4 kacal mu tafi dai don jin yadda za ta kaya. 'Yar mutanen Makwarari ce ta kwararo wannan bayani. Bayan kwana 7 Momin Hajara zaune suka tarar ita da tagwayenta. Bayan kwana 7 Momin Hajara zaune suke ita da
takwararta a falonta suna tattauna yadda tsarin bikin zai kasance. Duk da dai ranta a jagule yake sakamakon sakin da mijinta ya mata. Duk duniya yanzu ba ta da burin da ya shige ta ga bayan nanata zuri'arta. Gobe ne ya kamata mu kamu, don haka tsare-tsaren ya ci gaba da kankama. Gefe ɗaya Fauziya ce zaune ita da yayarta ta Lagos da ta zo. Zayya a ranar ransa a ɓace saboda tsananin mummunan halayen mahaifiyarsu. Sai da yaran suka tashi Umma ta dubi Mummy Hajara ta ce, ni kuwa Hajara haka za ki ƙyale Nana da zuri'a da Zakiya saboda su fa mijinki ya ɗan ƙara miki saki har biyu. Ai sun riga sun cuce ki, saboda ko yanzu Alhaji ya mayar da ki ba wata kima da zaki a idonsu ba, kuma auren naki rawa yake ba. Hajara ta yi kwafa, abin ya sake dawo mata saboda ta ce ke ma kin san kuna da shiri a ƙasa. Ko da wannan na bar su na san sun ɗanɗana gubar ɓacin rai fiye da nawa, balle kuma nan gaba Allah ne ya san target ɗina kawai. Umar zai ta kai mata jinjina tana faɗin sai ke wallahi ba a taka ki mai a yi cikin balle a kawo miki hari. Kawai ki sake ruwan bambamai. Allah ya ja ranki daɗe. Sai Dada ta ce za ki tabbatar da hakan nan da lokaci kaɗan. A kwance yake samun ƙafar gadonsa, idonta a rufe, zuciyarsa a cike take da ƙunci don yana jin ɗacinta har cikin maƙogwaronsa. Bai taɓa riskar kansa a irin ba sai wannan lokaci. Ya yi ajiyar zuciya haɗe da ƙurawa hoton Zakiya ido wanda ta ɗauka a wasu furannin kaya. Ta zuba da gashin kanta ga shi kansa ya san me ya ji a game da ita. Tabbas banda uwa ce ba mai raba shi da ita, amma ko da yanzu baya jin zai iya rabuwa da aurenta saboda Allah ne kaɗai ya san irin son da yake mata zai kwatanta ba. Amma lokaci ɗaya da rabuwarsu ya shiga wani irin mummunan yanayi. Salamu alaikum, sallamar ji ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Ya ɗago yana duban ta, san ba ita ce irin matar da yake so. Me ya faɗa yana mata wani irin banzan kallo. Ta yi murmushi ba tare da ta ja zafin kallon da ya mata ba. Angona kenan, abinci na kawo maka. Ya dubi sama da ƙasa ya ce, abincinki yanzu a tunaninki har kin iya girkin da zan ci? Fice min da lissafi. Shaidaniya kawai mai raba zumunci. Za ki fice ko sai an maƙure kin mutum? Jahila mai son maso wani. Ganin yadda ya ɗau zafi ya sa ta sun ta fice, amma a zuciyarta tana ayyana lokuta ne kawai shigowarsa hannu shi kenan. To kuwa haka za ta yiwu? Bayan kwana 8 Huwaini kenan ana ta tafiya wajen kamu. Ko kun shiga ɗaki kuna hira ko ba za ku kamu ba ne? Umma Khadija ta faɗa bayan ta shiga ɗakin. 'Yan matan nata ta tarar da su shirye cikin wani material ja mai adon golden fashion da gwargwaron mai duk haka kalar take. Abinka da fararen ƙaramar kyau suka yi masa. Bashin uku sun shiga, illa Zakiya da take maƙale can a gefen gado cikin wata baƙar doguwar riga. Umma Khadija zabga mata salati ta ce, me zan gani? Iyata ta fi ta kowa. Sai ta ce, wallahi tun ɗazu da mun fita ita muke jira, kin ganta ko wanka ba ta yi. Zulaiha ta ce, Umma kishi take, ta faɗa cikin zolaya. Zakiya ta ɗaga ta da sauri ta ce, kishin wa zan yi? Saboda saurayi na ne? Kin ji ne wata banzan magana. Umma Khadija ta ce murmushi ta san Zulaiha da tsokana. Ta ce, in dai ko ba kishi kike ba iyata, ai sai ki tashi ki shirya ki nuna wa kowa ba komai a ranki. In dai ba haka ba ni ma ai sai na yi yanzu haka. Sauri Zakiya ta shiga toilet. Umma Khadija ta kalli 'yan matan suka tuntsire da dariya. Ta ce, Zakiya ta ji diyarta Umma Khadija mai komai dojin. Kiran da take mata kenan tun tana yarinya. Barkalla masha Allah, haka ne na faɗa daidai lokacin da na hangi Zakiya a jikin madubi tana kwalliya. A da na ga kayan su Yasmin, amma da na ga Zakiya sai na ga hasken su Zulaiha ya dusha ta yi kyau duk hasashen mutum dole ne ya yi yaba ta. Suna shiga gurin kamannin kallo ya koma kansu. 'Yan huɗu kenan, maza da mata, kowa faɗin albarkacin bakin su yake yi. Musamman Zakiya, gashi sun jero 'yan ƙannensu a gaban su ma irin shigar su suka yi. Tabbas sun ƙayatar da gurin.
Idanuwan Zayyad cike na Zakiya, soyayya ce ta saka mamaye sa, shin anya kuwa zai iya rabuwa da ita? Amsar da ya kasa bawa kansa kenan. Nan da nan ma suka kiɗime suka juya kansu don lura su Zakiya aka shiga fili suna ta rawa nera. Haka ya sa matansa samari 'yan manyan ƙasa suka shiga fili aka fara ruwan dala. To fa biki na manya ne haka mawaƙa suka yi baje. Zaki ya ja a ransa da daman bikinsa da Brain aka yi. Samari suka kai nawa duk suna raja a kan Zakiya. Ran momin Hajara idan ya yi dubu ya ɓaci, sai dai ta tuna shirinta a kan Zakiya sai hankalinta ya kwanta. Shi kuwa Zayyad ransa ne ya ɓaci saboda tunani ba shi da wata hujja da zai hana Zakiya kula samari. Bayan an tashi taron, Abdul saurayin Zakiya ya ziyarce ta suna tsaye suna hira. Sai ya zo shigewa ya yi masifarsa cikin yajin kalar ruwan madara da yatsun Zakiya gabanta ya faɗi. Ba ta san dalili ba duk da sai da ta gan shi sai ta ji irin wannan yanayi. Ko da kallon shi Zayyad ya shiga, Abdul ya kalle ta ya ce wai wannan ba shi ne angon namu ba. Gaɗa kai kawai ta yi baya kula mutane haka halayensu take. Ita ma faɗin Zayyad cikin gajeren magana. Bayan kwana 8 Asabar wayewar garin yau wanda ya zama gobe ake sa ran ɗaurin auren Zayyad a Zuwai da Zainab. Zuwai yau ba za a yi komai ba sai lancin. Zakiya na zaune falon kakarsu Hajara ta dube tana mamakin yadda kwanakin take cikin wannan irin yanayi. Ke ko ɗan nan lafiyarki ko dai gaske ne kuna soyayya da ɗan uwan naki? Sauri ta faɗa tana duban Hajiya. Wai me yasa mutane suke yin wannan zargin? Ni kike kallo na tambaya kin yi min shiru? Sai ajiyar zuciya. Ni ba abin da yake damuna. Ƙarya kike, ai ko ƙaramin yaro ya ganki ya san kina cikin damuwa. Ba shi ko yawan walwala ba shi da ke ce soyayya kuke ba. Ni kuwa na ce miki a'a. Daidai lokacin da ya yi sallama ya shigo. Zaki na ganin ta miƙe ta ce ya dube ta sai ya ga ta ƙara kyau. Hajiya na lura da yanayinsa duk shi ma a saƙale yake ya zauna yana duban Hajiya. Ina kwana? Dubansa ta tsaya saboda ba haka ya saba gaishe ta ba. Ta faɗa bakin haɗe. Allah ya kyauta. Me ya faru Hajiya? Zayyad ya faɗa muryarsa a sanye. Me ma bai faru ba? Me ya same ku kai da ƴar uwar taka? Yanayinku ya canza ko abin da aka faɗa gaskiya ne? Nan fa Hajiya cewar kuna soyayya kuke yi. Kallon ta yana wani murmushi ya ce su wa suke faɗa? ɗa kuwa ta zabga masa hannu biyu ta ce su uwarka da ubanka. Kun san kuna son juna me yasa tun tuni ba ku faɗa ba? Kanka ake ji da ke da duk mai so faɗa. Kai ma za a ji naka idan ta yi wari ma ka faɗi. Ba warin da za ta yi ke da kunu. Kai tsaki tare da faɗin gwaggwar kawai gobe dai za a kai maka amaryarka. Allah ya sa ta iya girki. Bai yi magana ba ya shiga kicin ɗin. Bayan kwana 10 idan za ka haƙa ramin mugunta yau ne ta kama ranar ɗaurin auren. Tunda ta tashi tun safe take jin ɓacin rai. Komai nata ya daure kawai take yi don kar a yi mata wata fassarar. Ga shi kanta ya ciwo. Suna zaune dukkaninsu a falon kakarsu suna cin kwalliya da wata shegiyar Kabila kalar tattariyar surfani. Sai ga ango nan ya shigo da abokansa. Can gidan Hajiya suna haɗa ido da Zakiya cikin sirri. Ita kuwa mutuniyar gani ta yi ai sake wani ban mamaki. Gaba ɗaya gurin aka shiga amsa gaisuwarsu ana tsokanar ango. Zakiya ta ci gaba da kallonsa shi ma wayewan cewa yake yana kallo. Nan aka shiga hotuna amma Zakiya ko motsi ba ta yi ba. Sai dai wani abokinsa ya matso kusa da ita ce da ita yaya kyakkyawa ke ba za ki shiga hoton ba ne? Ta ɗaga idonta tana kallon sa ya sakar mata murmushi ya ce bismillah zo mu ɗauka please ko don na yi alfahari da haka. Magana ta shiga kunnen Zayyad nan take ji ransa ya ɓaci ya dubi ta kuwa ɗauka kai ta miƙe suka shiga hotuna da abokanansa wanda ko yake burin a ce ta yi da shi. Mai hoto ne ya ce ta tsaya ya yi musu da ango dole ta yi tsayi. Da yamma ne ya kama
Hausa ejin wanda yake yin sa a keken filin gidan. Gaba ɗaya mutanen gurin sun ce anko da wata atamfa mai matuƙar kyau. Zakiya suna tashin suna shiryawa cikin wani material a dole za ta fita gurin taron saboda yanayin jikinta kwata-kwata ba ta yi daɗi ba. Yana ɗin ɗaurin kulan ne da fulawa shi ya sa gwaggwaron ya zama kofin sun yi kyau sosai, duk wanda ya kalle su sai ya yaba. Suna dab da fitowa Yasmin ta lura da yanayinta sam ba ta da kuzari sai ta ba da tausayi ta ce ko za ki zauna tunda ba kya jin daɗi. Idris ta ce mu je dai idan na ji ba zan iya ba na dawo. Haka suka fita. Dan ƙari mai karatu zan dakata a nan domin hutawa sai dai in ce muku mu haɗu a littafi na 3 don jin yadda za ta kasance. Taku har kullum Nazifa Sabana ce maman Muhsin mai taƙama da ikon Allah. To masu karatu za mu kawo ƙarshen wannan littafi na 2 sai kuma a dakace mu a littafi na gaba. Yana nan fitowa, ai sauraro lafiya.